A yanayin rayuwar halittu, yawa-yawan mafi ƙanƙantarsu za su iya haifar da cuta. Wasu ta hanyar shiga jikinmu su zuba mana guba, wasu kuma ta hanyar zuba guba a abincinmu wanda yake haifar mana da rashin lafiya. Ɗaya daga cikin rabe-raben waɗannan halittu shine ake ce musu ruma, wanda za su iya girma su yaɗu a cikin abincinmu da na dabbobi, hatta kai ga za mu iya ganin alamominsu. A lokacin da suke girma a cikin tsaba, dangin gyaɗa da kuma kayan marmari. Wasu daga cikin rumar ka iya samar da wani sinadari mai hatsari wanda aka kira guba mai yaɗuwa wanda ba a ganinsa da ido. Ruma daban-daban na samar da nau'o'in guba daban-daban. Wasu ana kiransu da fufuna, wasu kuma ana kiransu da dangin buri da fufuna. Duk lokacin da yanayin zafi ko sanyi da danshi da sauransu suka daidaita, fufuna za ta iya girma a cikin amfanin gona ko abinci kuma su samar da waɗannan guba. Idan ka ci abinci wanda ya gurɓata da guba, za ka iya kamuwa da rashin lafiya. Alamomin cuta zai bambanta dangane da nau'o'in ruma da ta yaɗu a cikin abincin. Sauran abubuwan da suke ingiza alamomin cuta sun haɗa da adadin gubar abincin da aka ci, da kuma yawan shekaru da kuma matakin lafiyar wanda abin ya shafa. Gubar za ta iya tsananta idan mutumin da ya ci gurɓataccen abincin dama ba shi da lafiya ko baya cin abinci mai gina jiki tun farko. Wasu gubar za su iya sanya cuta da zarar an ci gurɓataccen abinci, ta hanyar ganin alamomi kamar kakakin amai da kuma shi aman kansa. Wasu gubar kuma za su iya illatarwa na tsawon lokaci daga ci kaɗan, wanda zai iya haifar da tsumburewar yara da kuma ciwon daji ga manyan mutane. Idan mace mai shayarwa ta ci gubar fufuna, lafiyar jaririnta za ta iya taɓuwa. Haɗuwa da matsalar gubar fufuna yana ƙara jefa mutum ga kamuwa da cututtuka wanda sauran ƙananan halittu ke haifarwa, kuma matsalar rashin kuzarin jiki na iya ƙara taɓarɓarewa. Ƙirƙirar na'urorin tsirrai wanda ka iya jurewa cutar ruma da kuma feshin maganin ruma a lokacin gyaran gona da kuma kyawawan shirya ƙasar noma tsakanin damuna da damuna, duk za su iya rage cutar fufuna a cikin tsaba da kayan marmari. Bayan girbi, akwai hanyoyi a aikace wanda za su daƙile ko su rage fufuna da ruma. A ware duk wani amfanin gona da ya nuna wani alamun ruma, sannan a watsar da shi kafin ajiya. A shanya hatsi ko dangin gyaɗa kafin ajiya domin rage lema da suke ɗauke da ita, sannan a daƙile yaɗuwar ruma. Yana da muhimmanci a sanya wurin ajiyar hatsi, gyaɗa ko kayan marmari su zama a tsaftace a cikin mazubi mai murfi. Wannan zai taimaka ya kare halittu masu cutarwa daga shiga, ya rage yiwuwar yaɗuwar ruma da kuma gurɓacewa da guba. Mazubin ajiya ya kasance a datse kuma ya zama iska baya shiga. Yana da kyau a binciki wurin ajiya amfani akai-akai domin a tabbatar ko akwai kamuwar ƙwari ko sauyin lalacewa kamar karayar tsaba, tattaruwar ƙura ko tsaba mara nauyi ko wacce ta sanya launi. A ware kuma a watsar da gurɓatattun abubuwa idan aka gansu a kowane irin amfanin gona kafin a shirya abinci. Waɗannan dabaru a aikace za su taimaka maka wurin gujewa abinci mara tsafta wanda zai iya haifar da rashin lafiya a gare ka da iyalinka.